To fa, wannan shi ake kira da ana wata ga wata. A cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango wanda aka yi wa laƙabi da Gidan Sarauta. Wato shahararren shirin fim ɗin nan mai suna Gidan Sarauta wanda ake yin sa a kamfanin Mai Shadda, wanda Mai Shadda ya ɗauki nauyi da kuma dai sauransu. A wannan lokaci za ku ji wannan shahararren shirin fim mai dogon zango wanda aka bai suna Gidan Sarauta. Cakwaki da take faruwa da kuma wadda take kasancewa game da abubuwan da suke zuwa sabi akan wannan lamari a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango wanda aka yi lakabi da Gidan Sarauta. Abin mamakin gami da abin al'ajabi a cikin wannan shirin fim mai dogon zango ya girgiza mutane, ya bi mutane mamaki dangane da yadda abubuwan suke kasancewa da kuma yadda suke faruwa fiye da yadda kuka san su a baya. Don haka wannan shirin fim mai dogon zango ma iya cewa kafin ya kasance a wannan lokaci masanar da ku dai kun san fim ne wanda ya kasance yana ɗaukar hankalin gurare daban-daban, ko in ce yana ɗaukar hankalin mutane daban-daban da kasassa daban-daban, kamar yadda ake bayyana cewa wannan fim mai dogon zango yana nishaɗantarwa, yana ilmantarwa, yana faɗakarwa. A yadda a wannan lokaci kuma wannan shirin fim mai dogon zango wanda aka yi lakabi da Gidan Sarautar ya zo da wasu abubuwan mamaki game da abin ban ta'ajibi da kuma abin al'ajabi, da cewar ba sabon abu bane a wannan lokaci, amma kuma dai a shirin fim din mai dogon zango wannan ya kasance sabon abu, domin kuwa Mai Shadda Global Resources wanda suka kasance su ne mallakin wannan fim mai dogon zango, wanda suke haska wannan fim mai dogon zango a ranaku daban-daban, wanda suka kasance rana ɗaya a cikin sati. A wannan lokaci akwai muhimmiyar sanarwa akan wannan shirin fim mai dogon zango wanda aka yi lakabi da Gidan Sarauta, da cewar idan kun duba dai kafin ya kasance mun sanar da ku wannan abu, fim ne wanda ya kasance ya ɗauko wasu bangarorika daban-daban, wanda sassa daban-daban mutane suna yabawa ganin yadda ake zuwa da basira kala-kala. Abin sabon al'amari yana zuwa fiye da sauran fina-finan Hausa, wanda an ɗauko wani maudu'i ne wanda cakwakiya ce kala-kala take faruwa cikin wannan shirin fim mai dogon zango wanda aka yi lakabi da Gidan Sarauta. A wani lokaci kuma sai gashi turka shi ana wata ga wata, bayan cewar al'umma sun amince da wannan shirin fim mai dogon zango, sun kuma ji daɗin sa, suna tunanin ya zai kasance, ya zai faru, ya kuma zai yiwu. A wannan lokaci sai gashi Mai Shadda ya bar da babbar sanarwa akan wannan shirin fim mai dogon zango, inda ya bayyana wasu manufofi dangane da wannan al'amari, inda idan ba ku manta ba dai a wannan lokaci kafin a tafi wannan dogon hutu da aka tafi, duk da wasu ma suna bayyana cewa ba su san an tafi wannan hutu ba, wasu kuma suna cewa sun san an tafi wannan hutu, amma akwai manyan dalilai da suke bayyana cewa ga dalilin da yasa aka tafi wannan dogon hutu mai dogon zango, wanda ya kasance a kamfanin Mai Shadda din akwai wasu fina-finai da ake haskawa, kuma ce ake yi da su ne suka dakatar da wannan shirin fim mai dogon zango, duk da cewar fim din fa ya dauko hankalin mutane, al'umma daban-daban suna ganin cewa ya zai faru, ya zai kasance, domin kwatakwakiya ta kara samuwa a cikin shirin fim mai dogon zango. Kamar yadda idan ba ku manta ba dai akwai takun saka tsakanin wato masarautar garin Guza da kuma masarautar garin Yamama. A wani lokaci sai al'umma da dama suke ta bayyana cewa ya abin zai kasance, ya zai faru, ga kuma abin da Bintu ta ce, duk da an ce cewa ita ce mai farar kafa, kasa dai da sauran maganganu da ake ta yi, wanda suka kasance ma bayan wani lokaci ana bayyana cewar masarautar garin Guza tana nema ta kasance ta zama ita ce lamba 1, wato tana nema ta mallake abubuwan da ya kasance a garin Yamama an same su. To tarka shi wannan babban magana ce wadda al'umma da dama sun so su ga yadda abin zai kasance ta kuma zai wakana. To amma sai gashi Mai Shadda ya bada sanarwa akan cewa zai tafi dogon hutu akan wannan shirin fim mai dogon zango, inda zai koma shirin fim din nan mai suna Balaraba, wanda ya kasance fim da ake haska shi a wannan lokaci. Mutane da dama suna yabawa wannan fim mai suna Balaraba, kamar yadda al'umma da dama suke cewa fim din Balaraba ya zo da wasu abubuwa game da sarƙaƙiya wanda ba kowane shirin fim ne ya zo da shi ba, sai dai kuma shi ma za a iya cewa sai an ɗauko daɗinsa sosai za a iya katse shi, domin kuwa an ce episode 7 za a yi kwata-kwata, ba kuma season aka ɗauke shi ba. Wannan dai shine, Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye.